sawa da ba za su ga gidansu ta wajen na kowa har mai biyar ga kin ba sake mata Dani suna na Fidansu wacce ka sani da Fidansu a cikin shirin ku mai farin jini Izzar So ga munafukai Basko ga munafuka kin ji haushi kenan ke ki san me kike ko ba magana Honeybee ga Honeybee yau ba za mu samu damar kawo ku jira mu sati zuwa insha Allah za ku mu da sababbin shiri masu nishaɗantar sosai sai an jima. To har yanzu dai muna ci gaba da ɗaukar Izzar So season 4 kuma insha Allah zuwa ranar Lahadi mai zuwa za a ci gaba da suka muku shi kamar da inda muka yi alƙawari. Sati ne dama muka ƙara kuma shirin al'ajizi ne wata ran duk yadda kake so kai abu to idan Allah bai nufa ba za ka ga cewa ba hakan ba za ta faru ba. Wanda muke so mutane su ƙara fahimta kenan kuma insha Allah wannan sati mai zuwa Allah da rana ita da garba ta kwas dai za ku zama gari kallon ci gaban Izzar So season 4 Allah da na gode. Durusu ba su abu kiru sallama ke rasiyar Allah da za su Izzar So. Salamu alaikum. Muna ƙara ba ku haƙuri insha Allah ranar Lahadi za a sake muku Izzar So insha Allah. to ga wannan mai daura dan kwalin nan wanda ita kadai take daura dan kwalin nan wanda ba wanda ya gane daura dan kwalin ku yi haƙuri insha Allah. Kar ku bari kar ku sake a baku labari bar da yadda muka ce muku mun je hutu mun samu ƙarin sati ɗaya ranar Lahadi za mu sako muku aikin Izzar So yanzu ma haka muna ma'aikata. ga sound mu wannan shine sound din magana da fatan kuna bana so shin lafiya mu ƙara sauraron mu muna ta muku aikin Izzar So ƙara taya mu da addu'a kuma ku ƙara kasancewa da tashar mu mai albarka wato Bakori TV ku ci gaba da mana so kuna ganin mun kallon shahararren tim din mai suna Izzar So ga ni ga small cameraman da sound man amma ta waye kenan yanayi wannan shine cameraman an gode to kamar dai da kuke gani muna nan location din Izzar So kuma ga mu nan tare da al'umma muna ta ganin yadda ake ta jawabi suna amfani da suke kuna ta gani sai ga suna yawa ga wani ma ɗaya da mu ko a cikin Izzar So muna godiya mana da ku godewa har abada ne masoya muna nan tare da ku yes famci zone kullum dai muna baku hakuri akan hutun da muka je kuma ke shi kuma insha Allah rani mai zuwa tura muku aiki kuna gani dai ga yadda ake ta zirga ana kokarin a yi hada abu ana ta kokarin fitar muku da manyan fina-finai na Izzar So yes ya makallata Izzar So muna ƙara muku fatan alkhairi kamar yadda kuka gani dai gashi ana ta fama Allah samu dace. Hello, assalamu alaikum. Lafiya ne. Ya gida? Sile. Lafiya alhamdulillah.
lafiya lau wallahi zo kaga ya tsaya ne wasu ne ya tsaya ne ko ai za a yi sai mutum shi ba bai tsaya ba yana ci gaba yana yi to ana ga sun daina comment din okay amma ba wai ba ko irin magana saboda za ku tura shi to nan ma dije jaruman ne ba ko wai ana ba wai ana musu abin da dora musu bane bai kan nan ma wallahi